kai da ka gaji dukiyar ubanka ko kai kasuwanci ko kai noma ko ka tara kudi aka ce ka bada zakka, yaushe zaka je kana ɗeban dukiyar al'umma kana azurta kanka su suna wahala? yaushe zaka samu kwanciyar hankali? Wallahi duk wanda ya ɗebi dukiyar al'umma don ya ji daɗi su sha wahala, don ƴaƴansa su ji daɗi ƴaƴan mutane su sha wahala, don matansu su ji daɗi matan mutane su sha wahala, wallahi tallahi yana wahal da kanshi, ƙarya yake yi. Allah ba zai taba sa ma kwanciyar hankali ba, balle ma ka ji daɗin. Kai da jin daɗi har abada don kayi zalunci. Allah bai da zalunci ba. Wayanda kake zalunta din nan ba su suka haramta zalunci ba. Allah ya halatta zalunci, kuma ka san Allah ya fi karfin ka, kai kanka ka sani. Babu wanda ya taba zaluntan bayi shi ya tsira fa. Babu wanda ya taba ɗeban dukiyar al'umma dan ya ji daɗi, sanadiyan jin daɗinsa al'umma ta tagayyara ta shiga wahala. Wallahi tallahi ba za ka ji daɗi ba. Allah bai yarda da zalunci ba. Sai dai ka ce kana jin daɗin ka sa riga mai tsada, ka hau mota mai tsada, ka gina gida mai tsada, amma zuciyarka in ka je ka kwanta sai ka sha magani bacci ya zo maka. Allah ya haramta maka wannan. Dukiyar da ka mallaka aka ce ka fitar da zakka ka bayar. Me ina ma nan wannan? Gwamna shekara ya fitar da zakka ya bayar, sarki ya fitar da zakka ya bayar, masu mulki, masu kowa ya fitar da zakkar dukiyarsa ta halal ya bayar. Yaushe zaka samu daman zuwa ka ɗebi dukiyar mutane ka azurta kanka? Haramun ne, bai halatta ba. Wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkari, wa amaru bil ma'rufi, suka yi umurni da ma'rufi, abinda shari'a take so, suka yi hani ga barin abinda shari'a ba ta so. Shine al munkar kenan, ko ba su gayyato munkari suna koran ma'rufi ba fa. Walillahi aqibatul umur. Kowa ya kasa kunnensa ya ji masu mulki da masu siyasa da masu dukiya da malamai da maza da mata, duk abin da kake ciki fa lillahi aqibatul umur, karshen al'amari lillahi, mallaka wane ne? Sai ya ga dama. Duk abin da ka je kai kana abin da kake yi zaka iya yin abin da ka ga dama. Akwai abubuwan da Allah ya baka dama. Duk abin da kana cewa zan yi ko ba zan yi ba, abu ne da ya danganci shari'a. Shine aka baka dama, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Amma akwai abubuwan da Allah ya hana ka dama, ba ka da daman yin wannan. Shawartar ka aka yi da zaka zo duniya, ran da zaka bacce shawartar ka za a yi. To kana barin duniya kuma duk wani abu ya wuce ka, komai yin lahira ma ka ce turja'una ila Allah. Wai mai kenan? Ina ma akwai bambanci tsakanin tarji'una da turja'una? Ma huwa al-farq bainahuma? Ashe ma ba kai za ka komar da kai za a yi, dole za a komar da kai. To sa'an nan ana komawa lahira, duk wani mulki ya kare, duk wata dukiya, duk wani siyasa, duk wani tsari da ka sani duniya ya kare. To shine sai Allah ce limanil mulku yawma. Waye ke da mulki yau? Duniya Allah ya baka mulki mallaka. Yanzu Allah ya janye duk, ba wani mai mulki sai Allah madaukakin sarki. Yasa ce walillahi aqibatul umur. Karshen al'amari fa ba hannunka yake ba kai sarki, ba hannunka yake ba kai gwamna, ba hannunka ba ke ku 'yan siyasa, ku 'yan kasuwa, ku malaman makaranta, ku malaman tsoro, ku malaman zaure, ku malaman masallaci. Duk karshen al'amari duk hannun Allah yake, sai yadda ya ga dama. Kuma lokacin ana cire ran shi kenan, kawo ka za a yi lahirar, kai da kanka lahiran kai ka aka yi, to me kuma za ka iya yi? Sai yadda aka yi da kai tun daga a cikin kabari. An fahimta?